ke na ba dukkanin sirrina, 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 ke zama dukkanin sirrina. Soyayya, soyayya. So ga fari da kyawun yanayi, kuma shi ne ya tunkuɗa na alaye. Na fito na zagaya wani layi, na ɗan wuce kwanar mai shayi, can sai na ga an kira da sabon layi. Ina ɗagawa sai na ga babuwar namba, sai na ce masu lemon goma su an kira ni, sai ce na daga domin jin wane ne. Ina ɗagawa sai na ji babban lamari, to farko dai sallama ta yau a gare ni. Yaya kake yaya ummi ya abba, sai na ce mata lafiya kalowa ce daddaɗin murya kar ta sani na zauce. Murmushi ta yau tare da sabon zance, wai tana faɗa ta yau babban dace, domin ta daɗe tana yabo a gare ni. Nan take farin ciki ya zo a gare ni, kyakkyawar rana ta zo da sabon launi. Nan take ta ce na karo so a gidansu, domin ni ne ta fara tara asusu. Sulaiman goma ya ce mu je a gidansu, muna zuwa ko mun ga abun mamaki. Ta ce mu shigo ba wani sauran raki, kyakkyawar baby ta saka na a shauki. Tarwata mutunci ta yi mana mun gode, nan muka tattauna da Hasina ku gane. Ta faɗi babban zance ne a gare ni, Hasina iya mai kunya ga kirki. Kai diyan na ga abun mamaki, Suleiman ya ce na yo babban yaƙi. Ita ko Hasina sai murmushi ba rauniya, sai wani kallo take ta yi a gare ni. Tana son waƙar da nake ba rauni, ne mata faɗin tana so na faro ne. Na ma da babbar kyautar ta a gare ni, amma fa akwai